duniya assalamu alaikum barkamu da wannan lokaci a cikin sanyin safiyar nan muna tafe da gagarumar sanarwa ta shahararren wa'azi da za a yi kofar gidan mai martaba sarkin Ibbi a jihar Taraba wa'azi ne na ƙasa muna gayyata al'ummar duniya domin mahaifa ce ta shehin Qur'ani a Sheikh Muhammad Usman Dangungu ni kaina ya haya masa suka dake tare da ku da ina da tafiya a ranar Lahadin nan mai zuwa Umara amma sanadiyar wannan wa'azi na daga tafiya ta zuwa 7 ga watan 1 shekara 2020 don haka muna gayyata al'umma a ranar Asabar ta 4 ga watan 1 shekara 2020 za a gudanar da wannan gagarumin wa'azi muna fata Allah ya taimake mu wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh